Babban farin ciki na shine in ga tsofaffin 'yan irin wannan wasanni irin su kalkuzu da shi irin su mijin yawa da sauransu wanda har yanzu suna nan ba su bar ku ba, kuma su suke koyawa matasa abin da ake yi, saboda sun daɗe suna wannan harka, sun yi nasiha, sun yi wa'azi, sun yi wasan kwaikwayo don a yi dariya, sun yi abubuwan da zai kawo haɗin kan jama'a, haɗin zaman lafiya. Na ga wasanni iri-iri na shi lokacin da na bar Jos na koma America da zama, musamman ake mun rikodin na program ɗin kalkuzu a aiko min saboda in yi kallo. Da yake bayyana alfanun da ke tattare da masana'antar fim, musamman yadda take da irin su karkuzu da sauransu da suka sadaukar da lokutan su ga masana'antar ta kirkire-kirkire, gwamna Abdullahi Sule ya tabbatar da cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da bada himma don haɓaka irin wannan manufa. Na ji daɗi kuma da shi president ya magana, ya ce akwai yaranmu da yawa na jihar Nasarawa wayanda su ma sun ɗauki wannan sana'a, ba a ɗauke shi sana'a ne na wasa ba. Kamar ni da na zauna America na daɗe, aikin fim ba aiki ne na wasa ba, ba aiki ne da za ka ɗauke shi na wulakanci ko na wani abin nan ba, aiki ne na wanda sai wane da wane, sai wayanda ma suka iya. Shi ya sa mutane da yawa yanzu nan ka je Hollywood, kafin ma ka ga wane ya wuce da kyar sai kusan kila sai ka biya kafin ka ga wannan da sauransu. Ba wai don wani abu bane, saboda ba karamin aiki bane mutum ya zauna ya yi tunanin menene zai yi na kwaikwayo da zai koyas da mutane wani abu, ba karamin aiki bane. So ku zauna kuna irin wayannan abubuwa da kuna yi, sannan kamar inda na faɗi, ga su wayanda suka daɗe a wannan harka har yanzu suna tare da ku, ba su manta ba, tunaninsu bai dishe ba, abin koyarwan ba su bar koyas muku ba. Na san suna nan da dama maza da mata da suke ta wannan aikin, ko kuma shi president da ya taso yanzu suna wannan aiki, kokarin haɗa kanku da sauransu. Wannan abu ne ba karamin abin farin ciki ba. Ina son nuna muku gaskiya, na yi farin ciki kwarai da gaske. Gwamnan ya sha alwashin tallafa babban taron su na ƙasa da zai gudana a nan jihar Nasarawa. To da yake ni ɗaya daga cikin abubuwan da nake sha'awa shine in ga yara matasa sun zama wani abu. Mutumin da ya tashi kila ba shi da kowa, ba wa'yansu iyaye masu kuɗi ko masu mulki ko masu abin nan da za su kai ka wani abu, kai ka tashi ka dinga ƙoƙarinka ko kika dinga ƙoƙarinki, aka dinga shiga da fita har Allah ya kawo mutum inda yake. Ba abin da nake sha'awa ne a duniya ga irin wannan, saboda ba wani abun kafille bane idan ka ga ɗan mai kuɗi ya yi ƙoƙari ya zama wani abu, ko 'yar babban wani gwamna ko wani basarake sun zama wani abu. A'a, amma ɗan talaka ya taso ya yi ta ƙoƙarin shi, ya je makaranta, ya koyi ilimi, ya fito ya yi ƙoƙarin shi, ya wannan har ya zama wani abu, wannan shi ne abin kafin. Kuma yawancinku kun folin ne into wannan irin kategori da kuke yi, ku yi ta ƙoƙari ku zama wani abu abin nan. To irinsu ni nakan yi sha'awar ni ma in zo in ba su gudunmawa na, saboda su tuna cewa wataran wane kaza shi ma ya ga ƙoƙarin da nake yi, ya ba da gudunmawa. Saboda haka nakan ji daɗin haka, nakan yi ƙoƙari. Kuma ina so yi godiya gare ku da kuka zaɓi jihar Nasarawa nan kuke so mai conference ɗin ku. Ina so nuna muku babu shakka zan zama a kan gaba wurin goyon bayan ku. Shugaban kungiyar na ƙasa Ahmad Muhammad Sani ya ce kungiyar 'yan fim ta Najeriya Mopan kungiya ce da gwamnatin tarayya ta sanda zamanta a matsayin wadda ke kan gaba wajen karfafa walwala da samar da kudaden shiga a ƙasar nan. Bayan mun gama tattaunawa da mitin da muka yi tun da safe, shine mai girma president ya ce ba zai taho ba, bari ya taho maka da 'ya'yanka da cikin wannan masana'anta ba tare da ɓata lokaci ba. Mai girma, zan so in gayyaci shugabanmu don ya sanar da kai abin da ya kamu gaba gare ka a daidai wannan lokaci. We are in good support of your policy directives in the area of creative economy and the provision of the enabling environment for the industry to excel. Your Excellency, sir, Gwamnan is particularly appreciative of your ability and desire to bring your vast experience in organized private sector, the runnings and things of these respective states, which is already beginning to bear fruit in the benefit of the people, for the benefit of the people of the states. As ambassadors of culture,
members of the organization are willing already to partner with your administration to further convey to your people all the beautiful things your administration is bringing to the table, through films, songs, music, and others. Indeed, Gwamnan is going even further to unfold a mentoring scheme to groom abundant talent among our TV news for the states, to have well-trained human resources to service the expected thriving film industry in the Nasarawa state. Gwamnan, in collaboration with the National Film Institute, is planning to conduct a vigorous spatial training in areas of cinematography, sound, post-production, directing, production management, production design, scripting, and distribution for the filmmakers in the Nasarawa system. Ya ce bisa alhakin inganta ayyukan al'adu da zaburar da harkokin masana'antar fim, kofofin kungiyar a buɗe suke wajen horar da ma'aikata, inda ya bayyana buƙatar samun haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Nasarawa don kafa wata cibiya da za ta jagoranci manufar a yankin ƙaramar hukumar Karu. Nasarawa State remains a viable option for film practitioners and the possibly because of the related peace. Movie producers and promoters are looking up to Nasarawa State to provide the next alternative ground for the production and distribution of films. It is, in view of the above, combined development and the youth empowerment policy of this administration that we find it convenient to create the indulgence of the visionary governor of Nasarawa State to allocate a plot of land and establish a modern creative center that can house our office headquarters with enough offices, conference rooms, and others at our local level. The center, if successfully established, will create jobs, add to IGR of the state, make regulation more effective, and serve as a recreational center for the hardworking people of Nasarawa State, as obtained in many commercial cities like Dubai, Cairo, and Lagos. As it is said, we would like to use the opportunity to once again get the indulgence of your humble officer to host our biannual delegate conference in Nasarawa State, coming up in the last quarter of this year. This will be a fascinating eye-opener for the entire northern entertainment practitioners. Amma inda aka zo saboda Allah gashi nan ana so a yi kokari ne don ci gaban wasu. In aka yi kuma kaza za a yi kaza za a yi kaza za a ci gaba, to irin wannan ni nake sha'awa. Kuma aka yi wannan wallahi ko ta ina za mu nemo kuɗin da za mu yi kokari mu sa saboda a samu a ci gaba. In kuka taso kuka yi wannan yanzu kamar inda misali yake yara da yawa da suke abin nan, ni ne nake ce a yi sauri saboda minista Fashola ya zo yana jira na, amma kaga saboda sha'awan abin yanzu sai surutu nake ta yana jin sai an tuna min cewa Fashola na nan fa. To kun ga saboda kokarin da za ku yi ta yi wannan, ina so idan kuka zauna kuka shirya na wannan maganar office side a zo a samu shi wanda ma ya yi introduction ɗinku, ni na ɗauka ɗan jarida ne, ban tabbata ban san ɗan movie ba ne sai yau da kuka shigo da shi, ashe shi ma ɗan movie, sai dai ban taɓa ganin movie ɗin shi ba, kila sai na duba, kila na shi ne na waƙoƙin nan ko wanda aka yi waƙa da ke gari na. To saboda haka idan kuka shirya kuka yi a samu ita Mrs. Ashike ne ga kuma permanent secretary a samu a yi wannan, daga nan a samu kila ko SSG din da sauransu sai mu duba. Shi Kwanta dama shine special advisor dina akan maganan youth, kuma duk wannan ya shafi harkokinsu ne. In aka yi packaging din abin mai yiwuwa ne aka kamo, kar ku samu damuwan yadda za a samu kuɗin, ni zan samu kuɗin da za a Thank you very much.